To abokana farko dai mun gode Allah saboda wani alama kana da wannan wuri bayan tsawon lokacin nan ba to alhamdulillah mun gode Allah to yana da kyau a ce kowanne cikin mu ya dan ba da tarihin sa dan kalubalen da ya sha bayar da wurin kai zaka ba da tarihi ne ka ga tara mun shayi tara nan ko buɗe ko shayi ne yazo da labari shayi kai zaka ware wani labari a kai ka zo daga cewa to shi ne rayuwar soni da na duba mai so ya fiye sauri tunda Zainabu ta yi mini bari labari zan baku akan Zainabu bakiyar marinawa rayuwar soni da na duba akwai wahala gwamnati wata ranar taimaka zafi za ta saka ka gigita mai so shi makaho ne inda da ya riga ya farta labari ne zan baku wata ɗiya ko kun santa ita ce nan Zainabu Abu kun ga ɗiyar Barnawa ce mai tagwayen suna Zainabu ai yar baiwa ce Zainabu ai ta mini laifi zuciyata ta sace kallon farko da na yi mata kun ga tunani ya kwace wata rana ran asabar ne da yammaci in ban manta ba na fito dan shawagi na ina tafiya ta kan turba anan ne na yi sake zuciyata ta yi mini kankan ba gashi salanta daban yake ko maganar ta bakare na ba daga nesan nan da na ganta tunani ne wai wace ce wannan Hausawa ce ko dai diyan Larabawa ce na ce ko dai wannan Fulani ce ko na zauce na ce ko dai wannan daga jinni take dan mai kyau ce sai ta ce assalamu alaikum malam ko ba ka jina sunana Zainab Zi daga Maiduguri kuma bako ce ni dai shi wace yar Borno sannan yar makaranta ce ta hutu an min yoto aiki na fa ziyara ce sai na ce wannan zangon a Kano ne zan je wuce akwai wata yayata a ina take shine na wance na yawo na wahala kuma gashi wuyata an kwace gashi dare yayi ka bani masauki in zauna sai ta ce taimako za ka yi mini ko a ina ne zan kwana sai na ce haba baiwar Allah ba wai sai kin roƙe ni sai na kai ta gidan antina domin duk mace kwai rauni ban aune ba Zainabu Zi ta sani aso mai kin launi soyayya ta nisa sati na ɗaya na hau zauni tana so na ina son ta mai yi sauratin da ta so ni sati na biyu sai ga Zainabu ana cikiyar ta da hotonta sun matsa gun neman ta suna ta kiran an sace ta sai na ce malam wannan muga hotonta ai na santa sai na ce musu na waye ta tana zaune a gidan yayata ko da iskewar mai gidan zazzabi ya kamata typhoid ne mai zafi ba ta motsi muka iske ta anan ne suka kira yan uwansu domin an ganta banyo aune ba motoci ne suka zo unguwata ashe sojoji ne satin su ɗaya na neman ta suka ɗaura min ankwani ne wai wanda na sace ta kuma ne mata allura ba ta motsi domin manufata bayani duk nayi sun kasa fahimta ta ashe yar mejo ce shugaban sojoji can Borno daga nan suka ɗauke ni suka ɗau Zainab kuma sai Borno yan uwana sun tafaki abana ya je Gano sai yar yayata tana kukan zanje Borno mun ɗau hanya na addu'a ko ta farka mai zai faru da ni ne komai ma na saka san Zainabu yayi tsiro tunda ta yi min shuka ku biyo labari na kashi na biyu a garin Borno labarin Zainabu ne kashi na biyu labarin Zainabu ne kashi na biyu Zainab a dalilin ki na gaza bacci